muryar ƴaƴana. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aurena. Na kama jarina da kuje muryar ƴaƴana. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aurena. Zan batuna zan zo ku dakata ku ji zance na. Baba mai za ka faɗa gare mu dan ni amfana. Zan bayani kan samarin uku kan a samu burana. Haka ba ni ku ta tsaye su ne ba dana. Yan kudaden su ku tattaro ku kawo sun daure. Tunda kun ce mai ras kuke so a ɗakin aure. Haka mai ras dukan mu za a yi mana shiri. Har da sifta da bai da na zamani ku ji zance na. Ita za ta fi kaya wacce ba ta kawo kuɗi ciki ita ce baya. Baba ya san matsayin ya zo na samu ba sanya. Baba koya mana yadda za mu yi lafazan karya. To ku saurara yanzu za ku gane fata na. Yarda na yi bincin mu akan hanyar aure. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aure na. Duk ku buɗe idanu ku dakata zan muku nuni. Sana ba ku salancin kuɗin samarin zamani. In samarin sun zo gurin kuɗi a kunnen su ku fesa kuma ku yi walli duka sassan jikin ku su motsa ku ta yin nauyi har a zuciya su ji sun tasa. Da jikin ku idanuwan ku su ringa gari sannan tafin daidai kafafuwan ku akan tsari sassanin magana lafazin ku karye yau tsauri yanzu zan yi gwaji dan na gane kun gane batuna. Yarda na yi bincin mu akan hanyar aure. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aure na. Bari tashin farko kun je gurin su ina fani sai ka koma lafazi na habibi masoyi nan sai ku ɗauko kalgar mahar tunanin ƙalbi na.